ne agogon Adama auren soyayya. Yau ake yin auren soyayya. Magaji Lama ne agogon Adama auren soyayya. Yau ake yin auren soyayya. Magaji Lama ne agogon Adama auren soyayya. Bismillah ya Allah sarki, baya karɓa ya ce sai mai tsarki. Ƙara salati gun annabin Musa dauki, shi ya ce mi aure auren sunnar manzona. Yau ake yin auren soyayya. Magaji Lama ne agogon Adama auren soyayya. Abin tabbas ni yayi mini daɗi, bangis sai rawa nake da kauɗi. Magaji Lama kai takunka da faɗi, uwar gida sannan ga amarya auren soyayya. Yau ake yin auren soyayya. Magaji Lama ne agogon Adama auren soyayya. Soyayya ruwan zuma ce har a cikin gida, Magaji Lama ka zama sarkin ciki. Auren soyayya shi aka ɗauro, in ka gano wata zaka ga tauraro. Magaji Lama an gogorin Adama auren soyayya. Yau ake yin auren soyayya. Magaji Lama ne agogon Adama auren soyayya. Murna muke yi muna nuno farin ciki, muna ta murna ba mai nuna bakin ciki. Amarya ga ango ana ta kwatance, amarya ga ango sun shiga ta girma auren soyayya. Yau ake yin auren soyayya. Magaji Lama ne agogon Adama auren soyayya. Yau ake yin auren soyayya. Magaji Lama ne agogon Adama auren soyayya. Turare mai kamshi sun fesa shi, amarya ga ango suna ta murmushi. Abin yayi kyawu gurin da kamshi, Magaji Lama ango gurin Adama auren soyayya. Yau ake yin auren soyayya. Magaji Lama ne agogon Adama auren soyayya. Magaji Lama ango za na kira ka, amanar amarya shi aka baka. Adama amarya ta zamo matarka, Magaji Lama sai ka rike ta amana auren soyayya. Yau ake yin auren soyayya. Magaji Lama ne agogon Adama auren soyayya. Uwar gida Hajiya Maryam mai kirki, ta yi murnar auren nan sannan ki riƙe Adama matsayin kanwarki. Ki bar zuga ta kawaye na yi kiranki, aure bauta ne. Yau ake yin auren soyayya. Magaji Lama ne agogon Adama auren soyayya. Amarya Adama ne ga shawarata, fatan alkhairi shi zan furta. Yana yi bari na bari. Amaryar ango ku zo ku yi soyayya, Magaji Lama angon Adama ku zo mu nuna murna, bikin nan yayi daidai, soyayya ta yi daɗi. Bikin nan yayi daidai, haɗin nan yayi daidai, mu rausaya mu juya, bikin 'yan gata ne
saba. Abokan ango ku rausaya ku juya ko ba kwanan ne. A'a, kawaye na amarya ku taso ku juya. Auren soyayya a yaushe aka daura, ga amaryar ango ku zo ku yi soyayya. Magaji lama angon adama ku zo mu nuna murna, bikin nan yayi daidai. Kai ango lama shawara zan baka, ka rike matanka amarya da uwar gida. Abin nan yayi daidai, haɗin nan yayi daidai. Amarya da uwar gida kar ku yi jayayya, amarya ta yi rawa, uwar gida ta yi rawa, ango ma ya yi rawa. Saba haɗin kai na gidanka yana nan a wuyanka, adalci kai ango za ka yo a gare su. Soyayya ta yi daɗi, soyayya ta yi daɗi, haɗin nan ya yi daidai, komai ya yi daidai. Mun zo gun fati kowa na murna. Yorawa sai mi yorawa, sai mi yorawa, sai mi yorawa, sai mi yorawa. Kai fatun manya ne, auren manya ne, bikin yan gata ne. Sama sama ni kasa, sama ni kasa, sama ni kasa. Kai aye mama, aye mama, aye mama, labo labo. Da aure yana raka aure, da sun bi ki kun tafi tare. Wayo adama share hawaye, gona ki mai tausayi ne, kun aure na soyayya ne. Sai ku zama a tare, amarya adama yanzu ki jure, bani so ku yi ware, amarya kanwar uwar gida.
ko ya zo kaga ko ana sanya alheri ne kaga sai wa mutane ko ba gawa Amin. Majabakin Qur'ani alaran Malam Muhammad Bello majabaki alaran Malam Muhammad. Amin. Allah ka kai kowa gidansa lafiya. A karanci Fatiha da izaja. Amin liman. Allah ka ji kan walidanmu Allah ka gafarta musu. Amin. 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 A karanta Fatiha da Falaki da Nasi. Amin liman. Qul huwallahu kafa uku. Amin. A karanci Fatiha da alama na sharaha. Alo. Wa an tashi lafiya. Alhamdulillah da godiya. Fatiha da lahira. Yau ne. Ban mu je ba a'a ban je ba. Lila fi kafa uku.
salatin annabi goma sallallahu alaihi wasallam Ayatul Kursi kafa ɗaya. a karanta talakwarsi kafa guda za mu ci taron na gobe duk da ba mu gan shi ba yau a gidansu alamu tara kai fa kafa uku Allah ya karya kafirai da munafukai da magoya bayan su ya dafi'u kafa 11 wannan masifu Allah ka janye mana Allah ka dafa yi mana dan nabi rahmati mai unguwa salatin annabi goma sallallahu alaihi wasallam wa sana barka da zuwa qul huwallahu ahad bismillah Allah ka ji kan walidanmu Allah ka gafarta musu a karanta fatiha da ayatul kursi ciyaman dan Alhaji Ali Baban Ali salatin annabi 11 sallallahu alaihi wasallam qul huwallahu kafa uku Alhaji Bala ciyaman dan Ali Baban Ali a karanta fatiha da alama na sharaha bukatun kowa na alkhairi Allah shi biya mana a karanta fatiha ay salatul fatihi salatin annabi goma sallallahu alaihi wasallam wata bai an samu ta a samu naka tuku lila fi kafa uku hasbunallahu wa ni'mal wakil 11 Zubairu waye ya baka kudin nan waye ya baka Alhaji Usman ne salatin annabi goma dan Ibrahim uban Ibrahim yawa mai bikin biran gari da safa a ganshi yawa Al-Fatiha wanda ya fara tashi zai sai magoji kawo. Manya-manya maganin kanana-kanana. Yawwa ka zo na kofa gida wurin wannan
to an ma daura auren ma za mu to ka zo nan gobe ka ji da mu tunda a nan da ka tani a kasa ba mu ko gaskiya ta kai ta a ba da baya Tashi
Bye.